Labari mai rikitarwa. Baban Cinedu ya fada cikin babban rikici. A gwargwade dai kafin mu fara saka muku faifayen bidiyon, zan fayyace muku wani abu mai matukar rikitarwa da ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Baban Cinedu, wanda ya shahara da sukar fastoci yana kalubalantar addinin Kiristanci, ya gamu da babban cikas. Wani fasto ya fito yana cewa Cinedu ba shi da wata hujja da za ta kare shi, kawai dai yana sukar fastoci ne ba tare da wata cikakkiyar masaniya ba. Ana ta cece-kuce, wasu na ganin fasto yana da gaskiya, wasu kuma na ganin baban Cinedu yana da cikakkiyar hujja, amma dai abin ya ɗauki sabon salo. Masu saurare dai zan bayyana muku abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyon saboda idan ku ya jiye muku abin da na gani. Don haka kada ku manta da damna mana subscribe. A nan arewa babban malamin nan wanda ana kiran shi Baba Cinedu, na riga na gani ya daura rawani, domin malamai dama an san su da rawani, shi ma yana ciki. To na so in yi roko ga su malamai, na ce to da so ne samu, tun da aikin malanta ne, a yi hakuri a ja masa kunne ya saya. To amma na ga kowa yana farin ciki cewa yana ɗaukaka musulunci, ka gani. To wanda abun yana bamu mamaki, ni na yi magana Council of Nicaea, babu wani Krista inda babban malami ne a church da bai san shi ba. Kuma na yi magana a saukake, na ce Romawa asalin mutanen Rome, babu wani annabi ɗaya da ya taɓa fitowa a gurin. Saboda haka idan kana maganan bautan gumaka a can, ba kuskure ba ne, masu bautan gumaka ne. Kuma na yi magana na ce asalin sahabban Yesu ma yawancin mutanen Rome ne sun kashe su. Na gaya maka cewa wannan bautan gumakan ba wai da su ne kadai ba. Na ce a tama a can Madina, Makka, garin Larabawan suna bauta ma gumaka da yawa. Na yi magana su Hubal, na yi magana su wata da gumakan rana. In fact, in ka duba a cikin Bible ma, cikin littafin Ezekiel Sura 8 aya 16, za mu gani da wannan bautan ya an so a introducing din shi a can Isra'ila. Allah ya ji fushi, za ka ga mutane sun durkusa suna ma rana sujada. An yi bautan nan a garin Masar, an yi bautan nan a kasashen da yawa masu tasowa. Shi ne nake ce maka wancan, in kana magana ne na mutanen Rome, duka mun sani. To amma binciken da na zo na yi dan kaɗan ma, wanda shi ne nake son gaya muku, shigowa na fari shi ne, akwai bambanci tsakanin annabi Muhammadu Rasulullah da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowanne ne na gaskiya a ciki. Domin me, akwai annabin da aka, misali idan ka duba a cikin suratul nisa'i, ni ma evidence ne nake bayarwa, evidence, cikakken evidence. Suratul nisa'i sura 4 aya 3, an yi magana cewa an ba ma annabi sako daga cikin Qur'ani cewan kada namiji ya auri mata fiye da 4. Za ka yi auren 2, za ka yi auren 3, za ka yi auren guda 4. In kaga ba ka da karfin da za ka yi rikewa, ko kuwa ba za ka yi adalci ba, ka zauna da guda 1. In kaga ma za ka ci amanar guda 1, to ka auri baiwa. Qur'ani ya faɗa haka. Amma Anas bin Malik ya ce wancan dokan da Allah ya bayar, annabi ya shure shi, bai yarda da shi ba. Idan ka duba a cikin sahih Buhari, hadisi na 268, shi annabi ya auri guda 11 ne. Amma annabi ya Rasulullah, wanda ni na san shi, na sani ba zai ketare abinda Allah ya bashi turu maleka ba. Amma wannan annabi
ya rushe wancan dokan da aka bayar, wanda ayan nan da ta sauka daga cikin nisa'i ya rushe shi guda 11 ya aura, ba ruwan shi. Wanda na sani a cikin musulmin da suke nan babu wani musulmin da zai taba auren mata guda 12 yayi koyi da wannan annabi, babu shi. Saboda haka kaga wannan annabin da kai kake magana daban ne da annabi ya rasulullah wanda aka aike shi da Qur'ani. Domin annabin da muka sani Muhammadu, kamar yadda muka ji labarinsa, a mutum ne mai biyayya da Allah, mutum ne mai aikata abin da Allah ya ce a yi. Amma idan wannan ya ce ya yi batali da wancan doka da aka bashi na auren mata 4, ya yi batali da shi, ya auri guda 11, kuma hadisi ya ce yakan zauna ya yi jima'i da su gagab a karo daya, ba ruwan shi kawai. To sannan kuma ka duba hadisin ya ce yana da karfin mazaje guda 30 da gabansa. To annabi Muhammadu ya rasulullah wanda aka aike shi da sako na karshe, wanda ana kira shi katiyin nabi, tsakani da Allah ne bai yarda da haka ba. So kaga annabin kama da kake magana baka san shi ba tukuna. To sannan idan ka duba Aisha ta gaya mana a cikin sahih Buhari hadisi na 3,175, wanda na tambata ba annabi Muhammadu rasulullahi wanda aka aike shi da Qur'ani bane. Domin ayan nan, wannan hadisi ya ce wani lokaci yakan zama da kamar mahaukaci haka, sai ya rasa ma me yake fara, sai ya ta maganganu a ce ma ba abin da yake, ba Allah ne ya aike shi ba, abin da yake tunani ne kawai sai ya fada, ka gane, ba sako bane, sai ya dinga fadan wa'insu maganganu wanda ba nashi bane, ba haka yake ba, sai ya ta zaton hakan ne. To kaga na sani annabi Muhammadu da aka sani aka ba mu labarin shi, tsakani da Allah ba kai saka ce yana tabon hankali mu yarda ba. To watakila wancan annabi Muhammadu ne kake bi. To kaga kamar yadda ka ce mana Yesu yana daban da Isa da Jesus, to gaskiya Muhammadu Rasulullah yana daban da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A cikinsu wane ne wannan mutum wanda kashi da ya tabo? Don na sani Allah ba zai aiko mahaukaci ba. Allah huwa ya gagar misali, Allah na Ibrahim, Allah na Ishaku ba zai aiko wani mahaukaci ba. To shi yasa muka yi magana, idan ka dubi Aisha ma ta sake magana, an ce an masa wani abu kaman asiri, ka gane, yana maganganu haka barkatai haka. Wannan yana cikin hadisi, ka duba hadisi na 6,391, haka ma hadisi na 3,268 sahihi Buhari, ka je ka duba, yana wurin. To kidan wancan annabin ne kake fada, domin in akwai damuwa, ni ba zan iya bin mutumin da Allah ya bashi doka, shi da kansa annabi ya rushe wannan dokan, ko a'a mutumin da yakan wani lokaci hankalin shi ba a gurin ba. Yawa, idan kana da mad person a garinku, ka san ba kowane magana za ka yi da shi ba. So a matsayi na fastin arewa da kai kake cewa Yesu nan daban ne, domin wannan Yesu Allah ya tsine shi, kamar yadda kake fada baka sani ba ne. In Allah ya zamu baka ansa, ina fatan muna ganewa, amma ina so ka dauki wannan. Shi sa muke cewa akwai wasu abubuwa da ku za mu yi jimriya da shi, ku ba za ku yi jimrewa ba. To tunda na yi roko malamai su jamu wannan mutumin fim din, kila ma bai taba karanta wannan hadisan ba. Yanzu nan fa mutane sun yi ilimi, duk wani abin da ka je ka duba, na ce maka hadisi su sahihi Buhari hadisi na 2,268, an yi maganar cewa ya auri guda 11, yana kuma jama'i da su duka, kuma yana da karfin mazaje ne guda 30, an sami shi a gaba. To na san annabi Muhammadu Rasulullah ba ya da wannan. Gaskiya kenan. Waye ya tara? Waye ya gaya mishi? Tunda bamu ga wannan ayan ba, wancan akwai matsala, bamu yarda da shi ba. To saboda haka idan za ka yi magana, ka yi mana magana a yanzu dai ana jiran martanin baban Cinedu. Shin zai iya kare kansa daga wannan zargi? Shin gaskiya ne yana magana ba tare da cikakkiyar hujja ba,
ko kuwa wannan wani yunkuri ne da ke daƙile shi daga tona gaskiya? Masana da dama sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan lamari. Wasu na ganin cewa idan da hujja Chinedu yake amfani da ita, to dole ne a samu cikakken amsa da zai wanke kansa. Amma kuma duk lokacin da aka kasa samun hakan, to lamarin zai koma wata sabuwar magana. Yanzu dai abin da yake ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a shine, shin Chinedu zai yi martani mai ƙarfi ko kuwa zai yi shiru kamar yadda wasu ke tunani?